kwashi gaisuwa aje fada a kwashi gaisuwa da gwarzon sarki a Kano Sanusi Lamido Sanusi magajin Ado Bayero Allah ake cikin a garin ne ya labari wai yau ne ma cin Kano Pilas da Kaduna nan ina aka gaba ɗayan Kano suna ta shigowa ne wasu a gaba wallahi wa inna yau ni na Kano Pilas Kano wallahi ya shigo waye ya shigo wallahi ya shigo waye ya shigo ne Sunusi Lamido Sunusi mana ni na ɗauka Ahmed Musa Sunusi Ahmad Musa Sunusi Lamido Sunusi ya shigo jihar Kaduna ba masa katsin Me zai yi? gaya ma an ba shi appointment ne ina gaya ma mai girma shi Shi ne zama wannan sarkin Kaduna? gwamna ne ya ba shi appointment Kai dan girman a rantse ma da Allah girman Allah kai ba baba kai. mutumin nan fa ni a gari na soke mutumin nan ma fa da aka alkhairi ne a rayuwar shi ka san mutumin nan kaman zai ya ba bila zai wuce ba ni na ga mutanen da ba su ma kai na yanzu ba to ai ƙara ma fas ma yi kaga mutane fa wajen miliyan 15 da a ƙasa fa suka tofa tun da Kano ɗauka masa tun da buga. Kano suna biyo shi a ƙasa fa ha unguwan sarkin nan ga mutane mutane. suna ta yin mutumin nan baba to yanda? baba har sauri nake in tafi gurin nan to baba yanzu to in ka je wurin da aka je da kake Yanzu wurin da- to wa zai ma hanya ka gaishe a gwanda mu tsaya mu kalla a TV kawai baba ina da Allah ina da Hajiya Hassana Dokaji Kai dan girman matan nan na gefen damar Sunusi Lami da Sunusi zo kana nufin wannan matan ya ta ma hanya matan da ko ita bara ba ta tashi ina gaya ma wannan matan da kake gani yar halacci ina gaya ma matan nan Sunusi Lami da Sunusi yana zama shugaban kasa kaso na appointment zai bata akwai me za a bata ministan mai zai bata ina gaya gidan ma Allah na ba rantsi da Allah kai ka ce goma aiki gidan hajiya kenan na rantsi da Allah matan nan ba ta da bakin ciki a rayuwarta ka tanga Na suka sani. kenan kowa ya dawo matan nan sai ya akwai lasa Allah mu da yawa wanda ita ta biya musu kuɗin makaranta ma baka ina sani gaya ba ma na dauka kawai kai, irin har da ta biya ma wani mutumi a layan ba ta da Kai bakin gidan ciki a Allah. rayuwarta kai ko yaran ta gani wanda suke mata aiki sun fi karfin wulakanci Yanzu Ina ka gaya nufin ma, gurin da yanzu- ta da ma hanya? to ya sa yanzu ma ba ma wancan nan fa tare dole sai na je gurin ta tukunna ka san ita ne za ta iya min hanya ba bakin ciki Ya ita ba, Sunusi ya Lami Allah, da ya. Sunusi kai na to ni yanzu ya za a yi mu je ni ma a baba rike mun riga kai mu tafi kawai sai magajin Ado